Ana wata dai ga wata, masu sauraro gare ku dai, dan Allah dan annabi muna so da ku tsaya ku kalla wannan bidiyon har karshe domin tabbas akwai lauje cikin nadi, musamman ma yadda ta'addanci da kuma 'yan bindiga ke ƙara cin karansu ba babbaka a yankin arewa da sabon birni. Duk da irin tashina da kuma irin badakalla tare da ƙara ƙarfin gwiwan da 'yan bindiga suke yi da kuma ƙara ta'azzaran mutane yayin da suke ci gaba da addaban al'umma, musamman ma mazaunan yankin jihar Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma Kaduna. A halin da ke ciki dai yanzu dai duk da 'yan bindigan su ma suna ƙara cin karansu ba babbaka, gwamnatin Najeriya ta shirya tsab domin kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya. Domin ma ana irin wannan cikin cece-kucen ne dai rundunar ta samu damar nasarar tauke wani kasuwar goman dan bindiga tare da kashe wasu da dama. Duk da dai 'yan bindigan idan ba ku manta ba dai a kwanakin baya sun kona mutane akalla kusan 33 a cikin mota nan take. Sai dai kuma daga bisani dai a halin da ke ciki dai yanzu dai yankin su kauran na moda da dai sauransu da sabon birni da dan isa 'yan bindiga sun addaba rayuwar mutane mazauna wannan yankin, domin a halin da ke ciki ma yanzu dai sun kafa musu su dinga biyan kuɗin haraji. Domin dai yanzu dai abin da ya shafi dan isa sabon birni yadda kwazon shugaban ƙasar Najeriya na mulki haka shi ma wato Bello Turji yake mulki. Duk wani jami'i da duk wani sarki da duk wani hakimi da duk wani basarake a wannan yankunan dai kusan a ƙarƙashin Turji yake. Sakamakon Turji ne yake cin karansa ba babbaka da kuma yaran gidansa. A halin da ke ciki dai yanzu dai 'yan bindigan sun kafa al'umma su dinga biyan su makudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, domin hakan shine katal abin da zai iya kaucewa al'umma daga shiga tashina da kuma irin kai farmaki irin na 'yan bindigan. Wa'annan kuɗaɗen da aka kayyade muku za ku biya a matsayin su ne kuɗaɗen haraji, haka zalika su ne katal abin da za su yi kwatan ku daga harin 'yan bindiga. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallon wani bidiyon wani kasuwar kuma dan damfara da ya mai da kansa kamar soja yake addaban al'umma. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon. Jama'a assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP alkali Baba Usman, PSC daga NPM FDC da kuma kudirin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Samaila Shaibu Duka FSI, wato umarni da kudiri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. To wannan shirgegen kato da kuke gani wato mun samu nasarar kama shi, wanda yake yawo a jihar Kano yana cutar mutane musamman yana da sau, yana zaluntar su, yana musu shari, yana karɓar kuɗin su, wato yana nuna cewa shi soja ne, wanda ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya je yin na uku, wato muka kai ga kama shi. In ya tashi ya tsare mai adai sau sai ya ce masa wai ai kayansa ya bata, ya taba ɗaukarsa kaya ya bata, wanda sai ya karɓi kuɗinsa. Saboda haka su kuma sai su tsorata sun ga soja ne, ko kuma a tafi da shi police station, wanda ya je police station an fara bincike ya gudu, yanzu ya koma police station wai da zarar kayansa ya bata na kuɗi ya kai naira 195, wanda kuma an fara bincike muka kama shi, muka gane cewa wannan fa kamar ba ma sojan gaskiya bane, wato sojan gona ne ko in ce sojan boge. To dai gashi za ku ji daga bakinsa, amma ga mai adai sau wato a takaice shi ba mu ji daga bakin me ya haɗa su da wannan ƙato. Wannan bawan Allah da kuke gani ni ya tare a dai sau ina aiki, yake cewa ya manta kayansa, shi soja ne, ya manta conflict uniform ɗinsa, ya min da ya bil kuɗi abin da yake so in bashi cuce ni naira 190 har da 5,000 a sama. Shine daga nan ya kai ni police station, daga nan police station Rijiyar Zaki aka faɗa da bincike, shine aka gano cewa mutunci ne kawai so yake zalunce ni. Allah ya tona asirinsa. To kai ka dauke shi din ko baka dauke shi ba? Na dauke shi, a'a ban dauke shi ba. A lokacin da muka haɗu da shi, a lokacin ya sa mun hannu na tsaya na dauke shi, yake min wannan lissafin zan biya shi wannan kudin. A bayan ni ban ma taba ganin shi ba. To ban taba ganin shi ba. Ya aka kai tunanin a tafi police station? Shine yace a je police station. Wato a ce yake ya karɓo saboda shi soja ne ko? Saboda shi soja ne. Ya ce ba soja ne? Ya ce min shi soja ne, tabbas. Ina yake aiki? A Janguza yake aiki. To kai tashi ka ba mu labari. Wato saurare ni da karfi aka yi magana. Me sunanka? Abubakar Zelani Ibrahim. Kai da Allah da karfi mana. Abubakar Zelani Ibrahim. Shekarunka nawa? 27. A ina kake da zama? Adamawa. Adamawa? A Kano a ina kake da zama? Na zo ne abokina Miltara. Miltara, to ba mu labari me ya kawo ka jihar Kano? Ina zalunta mutane ne a Kano. Ina zalunta mutane ne. Wani irin zalunci? Ina tare masu adaidaita in ce musu na mata kaya na ciki, a je station, a je police station, a je
amma sai na manta kayana ciki a sare su domin su biya na kenan. To ba mu labarin wanda aka yi a baya. Na yi na farko na yi nasara samun 45,000. Na yi na biyu an ce damu kuma kotu ban dawo ba na gudu. Na uku ne nake yi sai wani ɗan sanda ya kama ni a can yanzu ana bincike sai aka gane cewa ni ba soja ba ne gaske. Kuma har gara ni ba soja ba ne gaske. Ni ba soja ba ne gaske. Da gaske? To amma kuma aika gafa ga wannan hadda bajo ga kuma wannan kakin shi ma yayi kama da wato kakin sojojin. Soja ne kai ko ba soja bane? Ba soja ba ne. A ina ka samu waɗannan ga kaya a jikinka da nake gani ko? A ina ka samu wannan kayan? Na loka na abokin na rashin sanin sa. Na? Na loka na abokin na rashin sanin sa. A rashin sani? Sanin sa. To abin da matashin nan ya faɗa kan cewa ka tsare shi kai masa sharri. Gaskiya ne sharri kai masa ko kuma ba gaskiya bane? Gaskiya ne. Me kai masa? Sharri. Ya taɓa ɗaukan ka? Babu. Duk ƙarya ne wani abu? To kai me kake a jihar Kano? Abin da na gaya mai na fara daga bayan zalunta mutane. Ka kai shekara nawa a jihar Kano? Gaske babu ina zo ne tafi. Daga ina? Ya adama. To me yake kawo ka? Wannan abun kawai. Kawai in kai cuta ka tafi? Allah ya kiyaye. Masu sauraro shin kuna ganin wani irin hukunci ya dace da gwamnatin Najeriya ta ɗauka akan wannan kasuwar guman fitanan nan? Domin hakan ya zama izina ga masu sha'awar aikatawa da kuma masu aikatawa. Masu sauraro muna so mu ji daga gare ku bayyana mana irin naku ra'ayi.